zaka da ana kwalan makonya ta baya. Yanzu nan kenan ana kwalan makonya ta baya. wai To akai mun kawo ga gida ku ko mu wuce? to mun ma ci gida. A? To yan kai tun da baka dole mu wuce gida ba. To ni ban ma san mu wuce ba. Kai amma da mun san kawo gida. To yanzu dan surukin ka yazo ya ce malam ko kuma budurwar da kake so matar da zaka ta ce ka bata rake ne ya za a yi. Ito na fasa aure ka. Kamu saboda kun da rake ka. Saboda kun tura ki ka kora gani. Inda dai ba ta da zaki. Kana labu ne. Ja. To yanzu ya kake ganin duniyar ga? Dan ni ka duniya gida uku ta. Kamu bata su gida. Gashi muka wuce gidan da zamu zo baka sani ba. Ga wai mu wuce gidan da zamu zo wai kuma ban sani ba. Wai me Ba mu kawo ba. to me yafi rake dadi a duniya? Naman kaza. Naman kaza rake dadi? Naman kaza da hero rake dadi.